cewa satin da ya wuce an samu wani yanayi marar daɗi da aka samu ɗaya daga cikin kwamishinoni ya je ya yi belin wani wanda yake babban mai ta'amala da miyagun ƙwayoyi a wannan ƙasa tamu. Wani abu ya jawo cece-kuce da nuna rashin jin daɗin al'umma na jiha da ma ƙasa baki ɗaya, wanda wannan ne dalili da ya sa gwamnatin jiha ta yi maza-maza ta sa kwamiti mai ƙarfi domin a bincika a ga dalilin faruwar wannan abu. Na mai farin cikin cewa wannan kwamiti wanda gwamnati ta ba wa'adi na sati ɗaya kacal domin ya je duk abin da zai yi ya yi aikinsa yadda ya kamata, kuma ya yi bincike mai zurfi, inda a shekaran jiya suka miƙa wa sakataren gwamnati rahotonsu, wanda shi kuma sakataren gwamnati jiya ya miƙa wa gwamna hannu da hannu. Gwamna kuma ya karɓi rahoto kuma ya gode 'yan kwamiti da dukkan masu ruwa da tsaki a kan tabbatar da ainihin gaskiyar abin da ya faru. Haka kuma muka yi alkawarin Allah yadda dukkan abin da aka ba da shawarwari a kai za mu duba kuma za mu ɗau matakin da ya kamata mu ɗauka ba tare da ɓata lokaci ba. A jiya dai da daddare shi wannan kwamishina, wanda rahoto ya nuna abubuwa da yawa, amma ya dai gabatar mana da takardarsa na sauka daga mukaminsa na kwamishina, wanda kuma a take na karɓi wannan takarda na rattaba mata hannu. Saboda haka ina amfani da wannan dama mu gode masa bisa irin gudunmawar da ya bayar lokacin da yake kan wannan kujera, kuma muna masa fatan alheri akan abubuwan da ya sa a gaba na alkhairi wanda ka iya taimaka ma al'ummar jihar Kano. Ina so a wannan gaba na amfani da wannan dama na sake ba ku shawara tare da gargaɗi. Ku sani dai cewa al'ummar jihar Kano ne suka zaɓe mu, kuma mun yi rantsuwa da Alƙur'ani cewa za mu rage amana, kuma ba za mu yi wani abu wanda zai janyo mana wani abu na rashin jin daɗi ko kuma wanda zai taɓa mutuncin mu da mutuncin al'ummar jihar Kano ba. Haka kowane kwamishina ya je ya sake tunani, ya bi ƙa'idar abubuwan da ya kamata ya bi, ya sake jajircewa, ya aiki tsakani da Allah. Wannan an zo yanayi wanda wannan gwamnati ba za ta sake yadda da wasu fitintunu ko wasu abubuwa na rashin kan gado daga kowane kwamishina ko kuma wani wanda yake rike da mukami na gwamnati ba. Ina ba da shawara, duk wanda yake ganin ya gaji ko baya jin daɗi na yadda ake gudanar da mulki, amma kuma yana cikin mulkin, to muna ba shi shawara ya rubuta mana ya aje wannan aiki domin ya tafi yi abubuwan da suke gabansa,
mu ma ya ƙyale mu samu dama mu ci gaba da yi wa al'umma aiki kamar yadda muke so mu musu, kuma kamar yadda muka yi musu alƙawari. Amma duk wanda ya fito da wani abu wanda zai kawo mana cikas ko kuma zai ba wa al'ummar jihar Kano kunya, to babu shakka ba za mu sake wata ba, za mu sallami wannan mutum kuma kowaye kuma kowace ce. Saboda haka muna kira gare ku zo ku ci gaba da ba da haɗin kai, a ci gaba da yi wa al'umma aiki yadda ya kamata. Ina da takarda da na ba SSG shawara wanda da yake ganin ya gaji, wala da na bai rubuta mana takarda domin mu samu mu naɗa waɗanda za su yi mana aiki kuma za su yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Da yawa daga cikinku suna ƙoƙari, suna ba da gudunmawa, suna kuma kare mutunci da 'yancin gwamnati da kuma mutunci da 'yancin al'ummar jihar Kano. Waɗanda suke a cikin wannan rukuni sun san kansu, saboda haka muna gode musu, muna ƙara gode musu, kuma muna fata za su ci gaba da ba da gudunmawa yadda ya kamata. Wanda kuma suka san ba sa yi, sun san kansu, su yi wa kansu ƙiyamun laili, ko dai su yi wa kansu fada, ko kuma su rubuta su tafi, ko kuma mu za mu ɗau action a kansu. Muna gode wa 'yan jarida da dukkan al'ummar jihar Kano bisa irin gudunmawa da ake bamu. Muna fata za a yi taro lafiya, a gama shi lafiya. Wassalamu alaikum.